Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Shin ko kun san jaruman kannywood da har yanzu suna tare da matansu? Ku biyo mu domin ganin jaruman kannywood da wanda har yanzu ba su rabu da matansu ba. Amma kafin nan, barka da zuwa Hausa Trend TV. Idan wannan lokacin ka ne ko lokacin ki ne na farko, ku tabbata kun danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu masu ilmantarwa. Mun gode.